uba ne da kansa ya kulla ɗansa ya lalata masa kafa for almost 2 years. For 2 years yana zaune ya zama kwarangwal kuma you feel happy about it. Mutumin da zai haka zai iya kashe mutum har zai iya mahaifi ke wanda kika sani kenan Hajiya Bilki. There is this I know, akwai wanda na sani ita ma babata ce ta rasu ta haife ta ita daya, bayan ta haife ta ita daya sai ta bar amana despite ana bata wahala. Mijin aure ya zo, bayan da mijin aure ya zo za a aurar da yarinyan sai baban ya ce tunda ita ce yarsa ta fari babba ya mata kayan ɗaki na gani na faɗa. Sai ita uwar rukun sai ta ce masa kishiyan wata kenan ta ce masa haba da Allah kuɗin mu zai kare ne akan wannan yarinya, kana nufin kuɗin mu ya kare ne kwata-kwata akan wannan yarinya? Sai ta wani irin kuɗin mu ya kare, ƴan ta ce fa ita ce babban ƴata kuma kanta za mu fara aure kaza kaza. Sai ta ce masa za ta yi tafiya ta je gaya wa ƴan uwa da abokan arziki za a yi maganar aure. Ta kama yan suka tafi wani gari ta sami naka da ita da wata kawarta, wannan life ake confess ba wai wani abu ba jami'i. Suka je garin ta wani samu naka, bayan sun je ta samu naka kawarta na cewa sun yi kwana 3 zuwa 4 ba su ga wannan bokan ba. Ta ce a rana na 4 da kyar saboda layin mata a jeji, ta ce gurmin jeji suka shiga. Ta ce bayan ta ce da suka pakin motarsa a wani guri suka wuce a mashin aka kai su, ta ce a mashin din ma sun yi awa 2 ana kai su a mashin. Wata suna wani guri ana gari wa neman duniya. Bayan sun je sun zauna a wannan wurin suka zauna suka gan shi da ya zo sai ce mata kina so a yi miki aiki irin na da ne ko kina so a miki sabon aiki? Ta ce amin na da ira fi sauyi. Ita kawa tana kallo wani irin aiki ne na da, ashe ita ta kashe uwar, ashe uwar yarinya ma ita ce ta kashe ta. Boka ya ɗauki ruwa ya kawo a ƙwarya ya baza garin magani a ce ga yarinya da za a aure tana kwance a ɗaki akan gado, ya cire wani wuka ya wani abu ya mika mata ta dasa shi kawai jini ya taso a ciki. Bayan nan ita kawar ce ta ce bari in bi ta mu je gida in je gani. Da bokan ya tambaye ta ce me ya kawo ki, saboda tsabaragen tsorata bata taba ganin masifa irin wannan ba. Ya ce a'a ni da ma ba shiri na bari mu je dai sai na shirya sai in dawo tunda naga ana dadewa kaza kaza je. Ta tsorata bata iya magana ba. Bayan sun je gidan suna komawa ita samu kawai da naze sun iso ko ana zaman makoki. Ta kashe yarinyar saboda kawai abin duniya ta kashe ya har lahira. To ki duba ki ga irin wannan, mu duba irin wannan masifa, mu ga irin wannan. To irin wannan waya ta girga ki ga yaro an zama da shi mahaukaci ya lalace. Ki ba irin turke da kika sani ake daure ba fa mata wallahi mu ji tsoron Allah. Kar mu gani kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi Isra'i da Miraji da shi da yace ya ga mata daga cikin al'umma sa suka fi yawa jin Annabi, kar mu ga kamar wasa ne. Wallahi mata muguntan mu ya wuce yadda ake tunani. Ba kishi bane kadai ma wannan. Ba kishi bane Hajji da Johnson. Hasada ne baki ji na magana a ba, ina ce miki akwai hasada ciki da bakar hasada shine. Domin in ba hasada kin ga yaro ya taso zai yi abin kirki, kiga a ce ko a makaranta wata kila yana fin yaran ki a makaranta. Duk yanda muka yi fa duk yanda muka Allah bai halitta ne ba. Allah ya yi halitta bibiyu dole wani ya fi wani. Idan baki yarda da wannan ba a matsayin hasada, baki yarda kika dauke shi hasada kina baki yarda da wannan a matsayin ikon Allah ba, to gaskiyan al'amari kin shiga uku. Kin shiga uku a rayuwa. To mu duba mu gani irin wannan ta kashe, wannan za ta sa yaro ya hauka, wannan za ta sa kaza kaza. Kuma abin da ba mu sani ba shine wanda aka wulakanta baki san ko shine zai taimake ki ba. Kaddara rayuwa ta zo ta yi ƴaƴanki duk su kwanta su mutu, wannan da kika wulakanta ne ya zo yana zama. Akwai wani gwamna bana manta yana ba tarihi abin uwar goyensa ne take ba tarihi. Ta ce har gobe tana jin kunya kullum in ya zo zai mata goma na arziki tana ba shi haƙuri. Kullum sai ta ba shi haƙuri. Ta ce ba ta iya ɗaga ido ta kalle shi kullum ya saboda bakar wahala. Ta ce ta yi attempt in kashe shi ya fa a garga. Yau ga 'ya'yanta karkab guda 5 sun kwanta sun mutu, shi kaɗai ne ɗan rikon da aka bar mata shi yake goya ta. Ina za mu je da mugunta. A ce abincin da zaka ci sadaka fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana as-sadaqatu tudfi'u al-qadi'ata kama yudfi'u al-ma'u an-nar. Sadaka yana kashe masifa kamar da ruwa yake kashe wuta. Menene abinci wanda ka bayar Hajiya Bilkisu shine naka, wanda ka bayar shine naka. Yau a ce idan har baban ma bai basu, ni ba zan zauna da mijin da zai sa yaro a cirke ko da halinsa ne in ce zan zauna da shi ba, ba zan yi ba. Ba zan yi ba, because mutumin da ya maɗa haka dan adam haka zai kashe ka lahira. Wallahi zai kashe ka. Zaki ga matan kuma halayen su iri ɗaya da mazajen su ne. Tunda zai kasance ba uwarsa bace a gidan. To kin gani? Wannan shine. Sosai kuwa. Sosai. Wannan shine kawai in Hajiya Bilki gaskiya al'amari. Yawa saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah mu kuma mai da hankulan mu wajen tsoron Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu sani cewa rayuwar nan abin tambaya ne. Kuma duk yanda muka yi ko ana muzuru ana shaho zakarar da Allah ya nufa da cewa sai yayi.
ba mu isa ba wallahi ba mu isa ba yau da Allah ya tashi tonan asiri fa sun boye su ba ta ba da mutuwa ne da ya mutu da kashin awaki ai da mutuwa ne da ya mutu da bayan garinsa da yake ci amma bai mutu ba dan Allah ya tona musu asiri ya shine ubangiji wanda ya hallace yaron ya hallace su ga rana ya zo an kama su amma muguntan mu mata mu ji tsoron Allah wallahi mu ji tsoron Allah duniyar nan abin tambaya ne kwanciyar kabari kawai ya ishe mu za akwai ranan kin dillanci da za a tsaye da mu a gaban Allah subhanahu wataala akwai ranan da za mu accounting for all those things we are doing saboda haka mu ma mun aihu naƙuda mace in tana yi abin tausayi amma yau a ce ko ba komai wasu za a ba su marayu ki gani ba sa ma shakka